A wannan darasin step by step za mu koya muku yacce ake aiki da div da span tag. Okay, mu tafi cikin bidiyon. Alright, so menene div da kuma span? Span mun maku bayani akan shi ko? Okay, so bari mu fara buɗe text editor namu sai mu haɗa div sai in maku bayani game da div me take nufi. So kun ga yacce ake buɗe div tag. Okay, so gashi nan wannan shine div tag. So a ƙarƙashin div tag bari mu sauko nan ƙasa haka. Okay, ita div kamar container ce, kun fahimta? Container ce wadda ake amfani da ita wajen saka bayanai. Na gaya maku menene body ko? A baya mun maku bayani game da body tag. So komai da komai ana saka shi ne a cikin body. So ita kuma div, kun ga div kamar wani section ne a cikin sections ɗin da muke da su cikin body. Kun fahimta? So a cikin div ɗin zaka saka, barin goge body ɗin nan. Okay, ka in rikita ku. So ita container ce na gaya muku. So bari mu saka kamar h1 haka. Sai mu ce welcome to my website. Alright, so bari mu sa p paragraph. Okay, so bari mu sa lorem 10 sai in danna enter. Bari mu bar shi haka. So kun ga nan na sa div. Okay, nan na saka h1. Bari in yi copy sai in dawo cikin text editor yacce za ku gani clearly. So kamar yacce na gaya muku div container ce. h1 duk suna under div. So za ku ga shi nan welcome to my website. Kun fahimta? Kana kuma ga lorem din nan. So yanzu bari ku gani. Bari in ba ma div background. Ba mu kai ga zuwa game da styling ba. Kun fahimta? Wato inline styling, amma za mu yi magana akan shi. So kakku wani damu da wannan abin da nake rubuta background dash. Bari kawai mu sa background din sai mu sa colon ko wannan shine colon na tunani. Okay, so bari mu ce red. Okay, bari in yi copy din wannan code din sai in taho cikin bs code dina sai in yi save. Alright, so bari in koma in yi refresh. Za ku ga background din ta canja kalo. So yanzu me na canja ma background kalo? Kun ga ba dai wannan heading din na canja ma kalo ba. Heading kun ganta nan. Okay, ba ita na canja ma kalo ba. Idan heading nake so in canja ma kalo, zan yi copy din wannan attribute din ne. So sai in taho setting heading din. Okay, sai in canja kalo din shi kamar in bashi blue sai in yi save. Idan na refresh za ku ga kala header din nan ta koma blue. So kun ga kenan ɗazu ba heading din na canja ma kalo ba ko? Okay, bari in yi save in yi refresh. So kun gani me na canja ma kalo ɗazu? Ku tsaya ku yi tunani me na canja ma kalo? Kun ga div na canja ma kalo. Saboda me? Duk wannan abubuwan suna cikin div din. Gaba ɗaya komai da komai na yana cikin div. Da h1 da paragraph din nan duka suna under div. Kuna gani? Yanzu idan na cutting din su haka, na taho nan na paste, idan na refresh za ku ga ba komai. Ina background color din take? Kun ga ba ta nan. Amma me? Idan a tsakankanin div din nan na rubutu haka kamar na sa fff sai na refresh haka, za ku ga fff ta fito da background color din nan haka. Kun fahimta? Okay, so wannan shine amfanin div. Container ce. Kun gane ko? Container ce wadda ake saka abubuwa a cikinta. Yanzu gashi nan na mai da wannan. Bari in yi refresh ku gani. Ga yana komai ya dawo. Okay, so menene span? Okay, span tag na yi maku bayani game da shi ko? Alright, bari in yi copy ɗin kamar maybe wannan kalmai. Okay, so bari mu ce span. Alright, so bari mu paste sai mu danna enter. Ita span na gaya muku ana saka ta ne a cikin rubutu, kamar a cikin paragraph saka. Za ka yi amfani sai ka saka wannan rubutun haka da sauransu. Alright, bari in yi refresh ku gani. Me ya canja yanzu? Ina kalmai? Ba ga ta nan ba? Ta canja kalo? Ba abin da ta canja ko? Okay, so amma idan na sa mata styling attribute wa, na sa kamar style sai na ce kamar background kalo sai na ce maybe blue sai na save. Idan na refresh ba, za ku ga yana ta canja kalo. So ita amfanin ta kenan, ka taho cikin irin wannan rubutu haka, irin wannan paragraph din sai ka canja ma wani kalma, wato wata word kenan, ka canja mata kalo ko kuma ka canja mata wani abu. Ana amfani da ita a cikin JavaScript sosai. Za ka yi amfani da class da maybe ko kuma id attribute. Za yi bayani game da attribute duk za ku fahimci komai. So wannan shine bambancin su. Ita div container ce, a cikinta aka sassaka wannan abubuwan. Ita kuma span tag ana amfani ne da shi a irin rubutu haka,
sai ka highlighting ɗin wani node ko kuma ma kai rubutu a ciki baki ɗaya haka dai da sauransu. Kun fahimta? So shine wannan bambancinsu. Okay so Allah ya taimaka.